monnify suke caji idan mutum ya users ɗinka sun yi transactions, shin percent nawa ya kamata in sanya a website ɗina? Ko ko in sa 50 naira saboda na ga wasu suna cajin 50 naira. Yau shine abin da za mu tattauna a cikin wannan bidiyon tamu insha Allah. Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka, sunana Maryam. Yau insha Allah za mu tattauna ne kan shin percentage za ka sanya a automatic funding ko za ka sanya 50 naira charges ne. So da farko dai zan muku bayanin menene amfanin sa percentage sannan kuma menene amfanin sa 50 naira charges. So idan mutum za mu fara da percentage. Kamar yadda na faɗa, insha Allah za mu fara da percentage ne. So percentage system ɗin nan, especially idan kana using the top of mate software, system ɗin software ɗin tana understanding abu biyu ne, ko dai percentage ko kuma 50 naira. Anything above 50, any number da ka sanya, misali ka sa 51 za ta ɗauke shi 51% ne. Idan ka sanya 1 ko kuma ka sa 40 za ta ɗauke shi 40% ne. So me amfanin sa percent ɗin? Amfanin sa percentage shi ne misali ka sa 1 point kaza ko 2 percentage ko 3 percentage, shi ne su monnify da percentage suke amfani. Idan duk sanda user ɗinka ya yi funding wallet ɗin shi da kuɗi kaɗan ko da kuɗi da yawa, ko a ce 5,000 ne, ko a ce 100 naira ne, ko a ce 50 naira ne, ko a ce 10,000 ne, ko 50,000 ne, da percentage za su yi amfani. Yawan kuɗin, yawan charges ɗin da za su yi maka. Idan misali user ɗinka ya zo ya yi funding wallet ɗin shi da 5,000 naira, idan ka lissafa monnify za su ɗauki 1.075% sai ka lissafa ka ga 5,000 naira nawa ne percentage ɗin 5,000 naira idan nawa ne 1.075 percentage. So sai ka lissafa. In za ku lura wasu suna sa 1.5, wasu suna sa 1.2. Abin da ya sanya ake ɗan ƙara wannan kaɗan saboda charges ɗin bank, shi ne ya sa ake sa, amma wasu suna barin shi a 1.075. Shi ne amfanin percentage, kowane user ya biya kuɗin charges ɗin shi da kanshi. Shi ne amfanin percentage. Amma idan ka zo nan a cikin software ɗinka, a cikin dashboard ɗinka ka cire wannan 1.5 ɗin, misali, kun ga nan an ce in percentage ko? Yanzu nan da na maida shi 5%, so user na idan ya yi login zai ga 5% ne charges. Saboda haka kun ga 5% ya yi yawa, saboda idan mutum ya sa naira 100 nawa ne 5% ɗin naira 100, kun ga ya yi yawa. So shi ne. Idan kuma ka sa 50 naira, shi amfanin sa 50 naira shi ma yana da amfani, ba wai bai da shi ba, tabbas yana da amfani. Users ɗin da suka sanya naira 100, 100 naira kenan suka yi wannan, suka yi using automatic wallet funding, za a ɗauka masu 50 naira, za a sa musu 50 naira a cikin wallet ɗinsu. So ka ga wannan ai akwai ƙwara kamar. So sannan kuma sai wani user sai ya zo sai ya sanya maka 10,000 a cikin wallet ɗin shi, ko ya sa 50,000, still aka ɗauka mashi 50 naira. So kai kuma wannan kai aka ƙwara. Can an ƙwari wancan, nan kuma an ƙware ka. Kun ga idan misali ya sa 50,000, nawa za a ɗauka a wannan? An ɗauka mashi 50 naira. Kai ka ɗauki 50 naira. Kai kuma can a monnify sun ɗauka 1.075, nawa ne kuɗin? Ka lissafa ka gani. Kaga abin akwai ƙwara da yawa. Sannan shi wai in ya sa 100 naira, an ce mashi 50, an sa mashi 50, abin akwai ƙwara da yawa. Amma amfanin shi ne, idan users ɗinka da yawa suna sa less than 5,000 naira, daga 5,000 naira abin da ya ƙasa, za ka samu riba da wannan 50 naira da kake sawa, za ka samu riba. Sannan kuma idan users ɗinka da yawa suna sa daga 5,000 abin da ya sama, kai za a caza, za a riƙa monnify za su caje ka. So cikin kuɗin da users ɗinka suke sanyawa a cikin waɗanda suke da ƙasa da 5,000 naira, nan ne za a ɗauka a yi balancing kenan wancan. Sauran idan masu funding daga 5,000 abin da ya sama sun fi masu funding daga 5,000 abin da ya ƙasa, kaga kenan kai za ka faɗi kenan. Idan kuma masu funding daga 5,000 abin da ya ƙasa sun fi yawa, sun fi waɗanda suke funding daga 5,000 abin da ya sama, kaga kai za ka samu riba kenan. So amfanin abin shi ne, ai babu amfanin ma charges ɗin.
kawai dai idan dai za ka fidda duk wani charges da za su yi monnify za su yi da banki misali ai ka wuce wurin because kuɗin kai aka sama kuma kai za ka samu riba. Wannan shi ne bambanci. Idan kana so ka sa 15 naira idan ka zo da admin dashboard ɗin ka zo APA sai ka latsa monnify settings. So kana latsa monnify settings nan inda aka sa wallet top up charges kun ga sa in percentage. So kana sa 15 naira, 15 naira za a riƙa charging users ɗin. Amma kuma idan ka sanya 1 misali 1.8, 1.075 dai shi ne monnify suke charging. So kuma shi ne akan software ɗin default. Amma idan ka sanya 1.8 ka gani, idan ka sanya 1.9 ko 2 wannan 1.2 to ka ga duk lafiya lau za a abin sorry 1.8 1.9 dai yayi yawa sai dai ka sanya 1.5 misali ko kuma abin da ya ƙasa. Saboda idan ka sa fiye da haka users ɗinka ba za su iya wannan ba gaskiya. Saboda idan mutum ya zo ya sa misali 10,000 ya ga kuɗin da za a cire mashi suna da yawa. Ka gani abin akwai ciwo za ka kori customers ɗinka ne. Wannan shi ne amma a shawarce kowanne na faɗi muku amfanin shi. Shi wannan mai percentage ɗin kowa zai biya kuɗin charges ɗin shi da kanshi. Wanda ya sa kuɗi da kaɗan zai biya kuɗin charges ɗin shi, wanda ya sa kuɗi da yawa zai biya kuɗin charges ɗin shi. Shi kuma amfanin 50 naira wanda yake funding ƙasa da 5,000 shi ne aka ƙwara. Amma wanda ya funding 5,000 daidai 50 naira dama monnify za su ɗauka. Baka samu riba ba shi ma ba a ƙware shi ba. Wanda ya funding da more than 5,000 wannan kuma kai za a taɓa cikinka. It's either akwai waɗanda suka yi funding ƙasa da 5,000 ka samu wannan riba ko kuma a ɗauka cikin jarinka. So wannan shi ne yadda abin yake. Sabida haka monnify suna charging 1.075 shi ne normal charges ɗin da suke yi idan duk kuɗin da suka shiga a cikin monnify dashboard ɗinka 1.075. So yanzu ya rage naka ka lissafa ka ga me za ka sanya shi. Za ka sa a percentage amma a shawarce ni ina sa 1.5 kana iya ka sa 1.1 in kana tausayin customers ɗinka. Abin da ya sa nake sa 1.5 saboda idan an tura min a bank duk kuɗin da suka wuce 10,000 ai suna charges. Sannan kuma at the end of the month akwai charges ɗin alert. So nan na sanya in yi covering charges ɗin. Shi ya sanya. So wannan shi ne. A nan za mu tsaya a ƙarshen bidiyon insha Allahu da fatan kun fahimci abin da nake ƙoƙarin ko kuma saƙon da nake ƙoƙarin miƙawa insha Allahu. Allah ya sa wannan bidiyon za ta amfanar ko yaya ne. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro kar ku manta ku yi like, ku yi comment sannan ku yi sharing a group ɗinku. Na gode. Mu haɗu da ku a wata bidiyon insha Allah.